wallahi kanawa kaɗan kuka gani ma dai bala'i ne. A kashe mutum irin wannan gobe ku buɗe kasuwa kuna ci? Yau me bambanci da bani Isra'ila? Karanta Ibnu Kathirin. A cikin tafsirin Ibnu Kathirin ya kawo cewa banu Isra'ila su ne za su kashe annabawa, gari ya waye sai su buɗe kasuwa kawai su ci gaba da ci. Ma'ana ba a yi komi ba ma, haka fa aka yi wa Ja'far fa. Karfe 3 na la'asar an gama jana'izar shi, kowa ya buɗe shagon shi. Shikenan an kar banza? Ina Allah yana bin ku bashi kanawa. You must pay the price. You must pay the price. Ku dubi Sakwata ba ku ga Allah ya ture musu wannan bala'in ba? Ba bala'in ya tunkaro su ba? Da aka kashe mutum ɗaya Sakwata sun nuna ransu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? To yanzu ba bala'in ya tunkaro ba, gashi Allah ya kawo musu da shi? Saboda haka Allah ba azzalimi ba ne. Allah ba azzalimi ba ne. Ku rinka aunawa, kwakwalwa ku ta rinka haɗa abubuwa, in ba haka ba ku da ilimi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam